Me? Me malance? Me malance din me? Ka fara kalmar naka ba? An ya dan auta za ta hankali kuwa? Kai kullum na ga amana ce jibi ka kawai ya ka abu. Wannan magana ce ba ta ƙara tashi. Wata magana? Tata. Ita budurwa ta kaji kai soko. Ya haƙuri na manta. Waye sokon? Wallahi ji nake ni da ɗan lami ne ya haƙuri. Dan auta ina nunan maka cewa ka gane ni fa ni ne ubanka. Ka gane fa ni na haife ka kwaram. Sai ka rike magana wancan karan kai mun sokanci. Yanzu kuma ka ce mun soko. Allah ya baka haƙuri. Ramatu in ba za ka yaban ba ka ji ɗan. Ba za ka yaban ba ya karama ba. Ni ko da ne. Na kuma haifi ɗan a cikin ubana. To ni dai wallahi ni dai zancen yarinyar nan kuma baban da ya ce ni dai na zuwa ni dai wallahi Allah ba za a zo a kawo kuɗi ba. To bayan ga maka. Za abin da yasa kaga har yanzu na ki biya maka bukatar ka abin da kake so a gidan nan. Ka gane ko? A to ai ko kana so kun ne baka saba ne. To na daina. Kai din nan nutsuwa nake so ka zama kai mai nutsuwa. Ka ki nutsuwa. Ka zama mai hankali, ka ki hankali. Ka zama hiriyayyen mutum. To wannan abu mara da kansa ba irin wannan nutsuwa ba ya zama kana da kamun kai ba wai ko ina to ka gani wa ka ji dan ka tan kama ka na nufe kuma ka tan ya mun wai dan Allah ya baka to ba zan ma aure ba saboda me saboda wannan abubuwan da lissafa maka kaga kan harka addini nan ka bata min rai da baka riki addinin ka hannu biyu ba yana da kyau a ce ka rike addinin ka hannu biyu sallolin nan guda 5 kullun kana yin su kuma ba kai kadai ba kullun ya kasance kana bin jami'i domin nace kai din yaushe kai karatun su ba za su bari in gama karatu na ba su dungura ni kenan ba haka ake ba sha abin duk da liman ya faɗa ya karɓe ba mu yan kayi din a asirce a hankali ba laifi ba ne amma abin duk da liman ya faɗa ya karɓe ai su tiyarin sallah tana hannun liman kwarom ba ma gani ai su tiyarin mu ba na mota ba to zama dai zan ma aure ka tana zan ma aure amma ga sharadi ga yaman farallan sallah guda nawa ne farallan sallah ta ya ga yaman kawai ba wai ga faɗe su daban-daban guda nawa ne tara ga tara nawa ma tara ga tara 18 yawa ga wata tara ga mangani farallan sallah nace ka ce tara ga tara nace 18 goma ya ka ce ga wata tara goma ya to 27 yawa 27 ne to kaga tun anan na gane cewa kai hanyar jahili ne farallan sallah ne guda 27 to ta 30 ai ba kali zaka man ba ai ba kali zaka yi ba kasa zaka dawo amma tunda ba ka maka dawo kasa ina ga maka wa yadda zaka yi ba to abin da nake son ga maka guda 7 ne amma in ka je ka iya sanar da ka iya suka zo ka lissafa masu kuma tabbatar haka ne zan ma aure amma har ba kai ba ta tata sai dai ta tafi duniya in ba za ta aure wani ba amma kai ba za a baka ba ka ji ba sai ba la aure da ba Allah ne wa da rijiya wallahi yayi daidai da masu nan uban uban gaja kai na alquran kun jaza muku alquran gaja da kanka kai wallahi da Allah muku ko da sani yara to dan narbe ta wani da mu ran yi yara kuma alquran dai ba da ka aure Allah da kanka kai baba ne Allah alquran da ka ba zo wallahi Allah ne cikin ga in ba so da a sai da ni ba na kawai ita ne ka kama ka duka tun rani na ce wani awa da ba.